أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم amma ba'ad assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai tana albarka tare da ni Aisha Turkiya. Kafin mu shiga cikin shirin kada ku manta ku subscribe, ku danna like sannan kuma ku dona ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu daga zarar mun sake su. Insha Allah a yau cikin shirin namu za mu bayani akan hanyoyin da mutum zai bi domin ganin ya inganta sana'arsa. Abu na farko shine mutum ya kasance mai yin addu'a, saboda komai za ka yi yana da kyau ka rinƙa yin addu'a, ka rinƙa roƙon Allah ya sanya maka albarka a cikin sana'arka, ka riƙa roƙon Allah ya ƙara maka fasaha da basira. Sannan abu na biyu shine jajircewa da kuma haƙuri da juriya. Duk sana'ar da mutum yake yi ya kamata a ce ya jure komai yaya, ko yana ganin ko ba riba ko wahala ya haƙuri ya jure. Yasa tun farko ake so mutum ya zaɓi sana'ar da take mishi daɗi a cikin ransa, saboda ko da yana shan wahala zai yi haƙuri, saboda abin da yake so ne a ran shi zai yi haƙuri ya ci gaba da yi. Musamman ma farkon fara sana'a an fi samun wannan matsala da mutum zai riƙa ganin kamar bai da customers ko kuma yana ta yi ba a siye, to a haka dai za ka yi haƙuri haka samu ka kai inda za ka cimma yawa. Kafin mutum ya cimma kowace nasara dole sai ya sha wasu wahalhalu. Kowa idan ka tambaye shi akan wata nasarar shi zai faɗa maka akwai wahalhalun da ya sha. Sannan abu na gaba shine wato ƙirƙira. Mutum ya kasance yana da ƙirƙira, musamman masu sana'o'in hannu. Ba a lalle kaɗai abin da aka koya maka kaɗai shi za ka rinƙa yi ba. In ka ga wani abu ne kama da naka za ka iya tsayawa da ƙwaƙwalwarka ka yi tunani ka ce in nayi kaza ne kaza zai bani kaza, ko kuma ma da kanka ka tsaya ka yi wannan ka yi tunani yadda za ka iya ƙirƙirar wani abu sabo. Sannan abu na gaba shine inganta abinka. Abin da mutum yake yi ya kasance yana inganta shi, kamar misali ya sanya shi cikin leda, ya packaging ɗin shi, mutane za su fi ganin shi da daraja kuma su siye shi insha Allah. To anan muka kawo ƙarshen shirin, sai a tara da ni sati mai zuwa domin ganin sana'ar da za mu fara da ita insha Allah.